A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da ƴan uwa almajirai muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel na mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa wani lafiya kuma cikin koshin lafiya. To insha Allah ta'ala kamar yadda aka sani cewa muna bada sirrika ne cikin littattafai manya na kasashen Larabawa. Muka ce za mu kama bada sirri littafi sai mu ɗauko ba da sirri ɗaya ko biyu da izinin Allah. To yau kuma sai muka juya muka koma a cikin littattafai na Indiyawa wanda littattafan magani ma'ana littafin siddabar na ƙasashen Indiyawa. To insha Allah ta'ala ƴan uwa sun sani cewa Indiyawa sun shahara wajen haɗa magungunan gargajiya tare da yadda ake haɗa su da yadda ake sarrafa su domin a samu waraka da izinin Allah. Kuma su ma ko a asararu ba a bar su a baya ba domin suna da malamai masu ilimi da hikima. To insha Allah kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan magunguna, to idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe in baka danna ba. In kuma ka danna mun gode, sai ka danna like kai share nashi zuwa ga ƴan uwa almajirai domin kowane lokaci muka daura sabon sirri YouTube za su sanar da kai. Mun gode. Don insha Allah ta'ala za mu fara da gwanda ne. Domin ƴan uwa sun san cewa gwanda tana da tarin amfani mai yawa wanda ba za a iya faɗo shi gaba ɗaya ba, sai dai a faɗi abin da ya sawwaka. To insha Allah ta'ala za mu faɗi amfanin gwanda kamar haka. Mutumin da ke fama da ciwon hepatitis ko ciwon saifa ko kumburin saifa ko kumburin ciki ko rashin narkewar abinci, cin ƴaƴan gwanda kullum zai rage ciwon hanta, da ciwon saifa da kumburin saifa da rashin narkewar abinci, kumburin ciki, makarkashiyar wani ciwo a ciki da izinin Allah. Ma'ana in ana cin ƴaƴan gwanda a kullum ko a ka rika cin shi haka nan ko amma blending nashi ka rika sha. Da insha Allah kuma ga mutumin da ke fama da ciwon ciki mai tsanani wanda an yi amma abin yaƙi canyewa, ana hada madara da gwanda da gyada domin kawar da wannan ciwon ciki mai tsanani insha Allahu. Ga kuma mata masu matsala na fuska, takurewan fata ko wani dai yane a fuska ko a fata, wani matsala dai na fata, to insha Allahu ana iya amfani da ƴaƴan gwanda a shafa a fuska, wuya, hannaye, a jika tsawon awa 1 da rabi a wanke fuska domin kyawun fuska da gyara matsalolin fuska da wasu matsaloli da suka shafi fuska da izinin Allah. Sannan kuma bugu da ƙari sai ana zuba cokali 2 na garin ganyen gwanda a cikin madara mai ɗumi, a sha safe da yamma tsawon kwana 3 domin kawar da tsutsotsin ciki da macijin ciki da izinin Allah. To ƴan uwa dai za mu baku a nan dai amfanin gwanda bai ƙari ba, amma dai za mu taƙaita a nan insha Allah ta'ala, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani sabon bidiyo kuma da izinin Allah. Da izinin Allah za mu kawo magunguna na gargajiya iri-iri daban-daban. In kuma Allah ya ba mu dama wannan channel na muka ƙara samun jama'a, to za mu buɗe wata sabuwar channel domin mu kama sa magunguna na gargajiya a can da izinin Allah. To ƴan uwa dai kada a manta da alamar subscribe waɗanda ba su danna ba, waɗanda kuma suka danna mun gode, sai su danna like su yi sharing nashi zuwa ga ƴan uwa almajirai domin kowane lokaci aka ɗaura sabon sirri YouTube sanar da su cikin gaggawa. Insha Allah za mu bar ku anan ma assalam.